karfafa kuma mu abun da mu fahimta mana inna ladina amanu wa amilu salihat, mana ta yi imani kamar da akwai Allah, na yi azumi kuma na yi nafilfilo da ba ta yi salihat ba fa shi aka ce mata tashi wuta. Shi yasa jama'a za mu zauna tare da juna, kada ka ce kamar ba kai kana da imani. Shi yasa ka yi wannan yaudara, ka ci masa kudinsa, ka ci amanarsa, ka nemi matan wani kaza wallahi ba shi da kyau. Ba haka ba aikinka da ka yi shi nan duniya ne za a biya ka. Allahu Akbar. Imam racconta una storia breve di una donna nei tempi del profeta sallallahu alaihi wasallam, che è una donna che impegna di giorno, non fa altro che fa il Ramadan, e la sera non fa altro che stare a piedi a pregare tutta la notte. Però al di là dei suoi benefatti non dà pace ai suoi vicini di casa, cioè con i suoi vicini di casa lei ci dà più problema che altro. Vuol dire, prega di notte e fa il Ramadan di giorno, ma i suoi vicini di casa non hanno pace con lei. Quando Rasul sallallahu alaihi wasallam ha sentito di questa donna, Rasul ha detto: lei non ha nulla, va all'inferno, neanche paradiso vedrà. Perché non vedi il paradiso? E lei prega di notte e fa il Ramadan di giorno. Perché lei ci ha creduto che Allah subhanahu wa ta'ala è unico e chiede di fare il bene, però lei non ha compiuto as-salihat, come di solito lo troviamo nel Quran, innal lazina amanu wa amilu salihat. Certo che lei ci ha creduto Allah subhanahu wa ta'ala e ci ha anche fatto del bene, però per fare i salihat non ci dava in pace ai suoi vicini di casa. Questo non vuol dire che è solo una donna, questa è una storia di Corano, parla di presente e passato e anche il futuro. Quindi ci guarda anche a noi. Vuol dire che tu preghi, fai Ramadan, fai eccetera, devi anche dare il diritto ai tuoi vicini, altrimenti ti caderà quello che è accaduto a questa donna. Shi sa jama'a da Allah da annabi, idan za mu bauta ta ubangijin Allah, mu bauta ta shi yadda ya kamata, domin in ka bauta ta Allah saboda mutane za ka gan sakayyansa, kuma in ka bauta ta shi saboda ka samu aljanna ne za ka same ta. Wato ala sabilin misal, wato abun nan da akwai wani imamu a ruwanmu da ya bamu wani tarihi na wani mutum balarabe na Italiya, yana aiki ne shi abun nan watan azumi ya kama. Wato dama yan garin nan da abun nan watan azumi ya kama, su ma za su ma gaya ma ne kamar siyama dai so Ramadan. Shi kenan wani mutum na aiki, musulmi yana aiki a gunsa, she bai yi azumi ba kuma ba ciwo yake ba, lafiyarsa kalau, yana da koshin lafiya. Shi kenan she abun nan da ya kai lokacin cin abinci hutu, she mai gidansa ya gan shi yana cin abinci, she ce ku ba yanzu ba kun so ba azumin Ramadan ba? She ce to me ya hana ka yin azumi? She ce a'a ban yi bane. She ce kamar o lalle kai, tunda dai ka sabawa dokan ubangijin Allah, kenan wata ran za ka zo ka sabawa doka na nima cikin aiki na, shi yasa ka maka hanyar ka an ga kore shi aiki. Shi yasa jama'a za mu abin da ibadar ubangijin Allah kuma za mu imani da shi. Jama'a mu yi ba wai don na tara gemu ko hula ko menene ba. Dama wani malami nan shi ne fada cewa kamar imani nan yake fa, ba cin huska ko farin jiki ba. Aljanna abun nan, wai menene aljanna? Me yasa ne ake ce masa aljanna? Aljanna domin man addakhilu ilaiha tasturuhu wa tugatihi bi asjariha. Kwanan nan kuma saura kadan za a so mazafi kenan, ina samani dakunan mu ba za su yi mana mu zauna mu sha iska sosai ba, she ina za mu fita, she mu fita cikin gadin. To muna lura sosai, ubangiji Allah bai wani abu halitta daga can kiyama
bai kawo misalinsa a duniya ba. Na abun da yake ne kamar yadda aka ce kamar a duniya su ji da limomin wa jannatul kafir, gaskiya kafurai a nan su wallahi suna cikin aljannar su, amma mu Allahu alam muna cikin aljannar duniya ne na lahira ne Allahu alam. Domin Afirka ta je yanzu ka fita inan Europe ka je ka rasa inda za ka yawo ka sha iska, amma nan haka da muke wallahi morewa muke muna shakatawa idan ka fito aiki ranar asabar ba kunnan. To haka ne ubangijin Allah ya halitta aljanna, kuma aljanna ta ci uban misalin aljannan duniya. Wai tasduruhu bi ashjariha wa tugati, wai ka shiga cikin aljanna itatuwan aljanna za su rufe ka kuma su tare ka, baka jin wani zafi, baka abun nan irin asken rana da su menene da. Shi yasa ubangiji Allah ya sa mu samu aljanna da mai da kamata. Allahu Akbar. Imam ci ha raccontato una storia bellissima, una storia che ci deve pensarci molto su questa storia. Ci ha parlato di un fratello musulmano che vive qua in Italia e lavorava insieme agli altri. Il suo padrone di lavoro o il suo datore di lavoro non è musulmano, è italiano. E lui nel mese di Ramadan vive e fa le sue cose come al solito, come se forse non c'è Ramadan. E il suo datore di lavoro gli ha chiesto: ma non siete nel mese di Ramadan? Lui ha detto di sì. E come mai mangi e bevi e non fai Ramadan? E lui ha detto: è così, come al solito, è così. Cosa ha risposto il datore di lavoro? Che se tu non segui l'ordinanza di Allah, di tua religione, perché sicuramente la tua religione ha delle regole che bisogna seguire. Se tu non segui le regole di tua religione, un giorno all'altro sicuramente tu viverai fuori delle mie regole, cioè verrà non seguito dei miei ordini, quindi sono costretto a licenziarti, perché se tu non fai quello che Allah ti chiede, un giorno all'altro tu non farai quello che io ti chiedo. Solo per questo è stato licenziato. In più, fratello, sta cercando di dire che nella nostra vita qua dobbiamo lavorare a guadagnare il paradiso. E il paradiso, tutto quello che c'è nel paradiso, Allah subhanahu wa ta'ala ci ha dato un piccolo significante sulla terra qua. Per esempio, tra un po' ci sarà il caldo e nella casa nostra sarà difficile a vivere. Avremo la voglia di uscire fuori nei giardini, nei parchi dove ci sono aria. È uguale. Nel paradiso ci saranno questi posti magnifici. Però al di là di questi posti magnifici che troviamo nel parco, nel giardino, se tu vai per esempio in Africa, che vivi qua, che vai in Africa, è difficile trovare questi posti che ti arriva un respiro, cioè ti manca un posto da respirare. E lui non so se noi viviamo nel paradiso o viviamo nell'inferno. Però come solito ha detto il profeta che ha detto: i musulmani, il nostro inferno è qua sulla terra e il nostro paradiso ci aspetta sulla dopo la morte. E questo, tutta questa storia che Imam racconta vuol dire che tu devi sacrificare tutti i beni fatti da Allah per poter guadagnare il paradiso nel futuro, inshallah. Bayan haka kuma abun nan gaskiya muna neman aljannan Allah shede abun nan mai hankali, saboda da garin Allah ta waye idan ka ga musulmi yanzu da wuyan gane shi, amma ka ga kafiri ka gane shi kamar wannan kafiri ne. Me yasa? Ka ga musulmi ne ya shigo cikin mutane yanzu nan, ko ya shigo cikin masallaci ka gan shi ya kankare kai daga nan, ya kankare daga can, shi ka ce angulu kan angulu, ba za gane ba musulmi ne kamar abun nan, wannan mai da kyau. Sannan kuma yanzu wani abu ne kuma ya fita, yaran mata suna liga kunni da mazan suna budewa. Wato da wuya ne za ka ga jummai daga nisa ka gane kamar jummai, shi ka ce Abdul Nasir ne. Saboda me? Domin gajerun wandunan da maza suke sawa suna sawa
kuma dogayen wandunan da aka hana kaman ba kada a sa suna sawa. Shekagan namiji kuma ya huda kunni ya yi wani abu haka, ba mu san yadda abun yake ba. Shi yasa shi mu mai da hankali, domin yayanmu da muke tare da su a nan Italiya in ba mu yi hankali ba, ni so da yawa ina fada cewa danka shede bai ko samu shekaru 20 ba, ya samu shekaru 20 ba za ka iya shi ba, domin ya san me, ya san ka'idodin Italiya cewa kamar idan ubanka ya duke ka kai shi postura. Shi yasa tun da suke yara za ku hana su irin wainan miyagun kayayyakin da suke sawa, ku dinga koya musu sa jabba. Ko da ke programun da an kai nema ba wai yanzu nan zai ba, amma shi na hakura saboda ba ko nake. Idan ubangijin Allah ya saka sada mu wata ran insha Allah mu ma mun kasance masu abun nan so mawo wa'azi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. At-takbir jama'a. Mun gode ma malamin mu Malam Abdul Nasir na abin galori. Muna gode da shi da irin abubuwan da ya karanta da mu. Ya ku bayin Allah, ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace man tashabba qaumin fa huwa minhum. Kaga in ka kamanta kanka kamar rasa, ranar tashi kiyoma wallahi cikin yan rasa za ka da kai, ko da ma ke musulmi to ba kike Allah ya kiyaye. Gaskiya abin da ake faɗin nan ba wai muna faɗi don yana muna dadi bane. Yanzu maza sun mai da kansu mata, mata sun mai da kansu maza. Ya ku bayin Allah, mun je ko muna zuwa ne. Mu mai da hankali fa, domin ai yau ai muna batun mutuwa, amma an muka tashi can mu kakkabe cikin mu. Ya ku bayin Allah, kan mu zama kamar wayan da ka yi su magana su ce samina wasa. Muka ji alkur'ani sai na muna kamar mutanen da nan wani irin su no suna nan, irin su ne aka karantar da su ba su ji. Ya ku bayin Allah, bar mai da hankali fa. So ya ku bayin Allah, a yi hankuri wanda duka ba shi hannun shi ya yi kokari ba shi ya ba organizer kudinoni. Ina tsammani yanzu haka za mu kulle da addu'a. Malamin da zai kulle muna da addu'a shine malamin Sheikh Haruna na Kogo. Mu Allah ka sa nasi ya tawo mu lafiya kana. Allah ka sa mata ruwan albarka. Allah ka sa ya zama to komai da ake yi wanga taruwa. Rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma la tada' lana fi makanina hadha dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la daynan illa qadayta wa la qarban illa yassarta wa la maridan illa shafaita wa la mayyitan illa rahimta wa la hajatan min hawaij الدنيا والآخرة لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أنتنا بقضائها يا أرحم الراحمين. اللهم من أرادنا والمسلمين سوءا فاشغله في نفسه ومن كادنا فقيده. اللهم إنا نعوذ بك أن نضل في هداك أو نضل في سلطانك أو نتخذ والأمر إليك لا إله إلا أنت. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.